ji dole yi tunda Allah shi ma da kansa na ta yabanka to ashe babu abin da ya fi yin yabanka kan na je rabbu tabara kai kadai a sufarka malkal mulki na taho da gogogonka na sani kamin yau da dina nema bunka in kamun dan tau babu dar yaban zabinka assalamu ala ya rasul sanni da sauka ba ku dawo la kai shugaban tarkaka da mutan kowa ka san ka ba ku samanka ya mutan miliyar ne ka ce na yo bai ka ta mai har ma gane babu yinka kai an gana ce rabbi ya bari ya rike a gane san ka matsayira kawai a zo a rike ka shugaba komai rabbi ya hada ya baka har da duniya ya dinka ka hada ka dauka annabawa kin ka so suke ce ya banka ga su nan malakai sun kawo su zo su ganka sai iso sun yi kawo suna ganka hakina rana ta taho ta dodai hakina riya ta zo ta dodai daga hukumi shugaba yana gaishe ka shi mataki ya kyale dukkanin mai sanka ga barewa ta sallama a zo a rike ka mutunci ya yi kuka ya hidar ka shi taki ma ya zama da dan aikenka shirya ba rai ba amma da lafiya banka ya sha Allah shi ma da kansa na gaishe ka dan kawai a kiran da ya yi dan kawai ka ce ce banka wanda bai san mamudi ya fi ma don yin sa da basiran ne kafiri kawai ya gudu banda hujjar rabbani a cikin Allah ka karfin kowa salatin lalanka ya sha mace a babbar fada salatin lalanka jimla ya habibi fauji muhammadu rasulullah salatin lalanka ya baba fadi mutum da salatin lalanka ya shugaban kadarma ya fi madan iska ya fi kinan ne kafiri kawai ya halaka duka mai nan shi da ke ta wasan barka haka mu dan uwa Mustapha yana gaishe ka Mustapha ya waye da tuni shi ba ya dauka Mustapha na gane ya bar sani ba na dauka Mustapha na gane ya bar sani ba na dauka Mustapha na gane ya bar sani ba na dauka ni kawai san ka nake ka yarda ni ne wajen ka ka ce da halin ta bayyana